Gwamnatin Kano ta dakatar da hawan daushe da sauran hawan dawaki saboda rahotannin sirri da ke nuna shirin wasu mutane na tayar da tarzoma. Sarki Muhammadu Sunusi na biyu ne zai jagoranci hawan Idi yayin da aka soke hawan Fani sau da ɗorayi domin tabbatar da tsaron jama'a da dukiyoyinsu. Jami'an tsaro sun samu umarnin tsananta sanya ido da kuma ɗaukar mataki kan dukkan wanda ya nemi tayar da hankali a lokacin bukukuwan sallar. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ta sanar da sauye-sauye masu muhimmanci ga bukukuwan al'adu na wannan karamar sallar. Wannan mataki ya biyo bayan rahotannin sirri da gwamnatin ta samu daga kwamitin tsaro na jiha wanda ke nuna cewa wasu ɓata gari na shirin haddasa tarzoma a lokacin bukukuwan sallar. Mai taimakawa gwamnan Kano Ibrahim Adamu ne ya fitar da sanarwar hakan a shafinsa na Facebook, wacce ya ce ta fito ne daga kwamishinan yada labarai da al'adu Comrade Ibrahim Abdullahi Wayya. Gwamnatin ta jaddada cewa ko da yake tana matuƙar kiyayewa da bunƙasa al'adun Kano, amma ta ce babban nauyi ne da ya rataya a wuyanta shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Sanarwar kwamishinan ta ce gwamnatin Kano na son sanar da al'umma cewa ta samu sahihan rahotannin sirri daga majalisar tsaro ta jiha inda aka gano wasu ɓata gari na shirin tayar da tarzoma da karya doka da oda yayin bukukuwan karamar sallah mai zuwa. Gwamnatin na jaddada cewa ba za ta kauce daga babban nauyin da ya rataya a wuyanta ba da tabbatar da zaman lafiya, bin doka da oda da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. Sai dai kuma bayan tattaunawa da masarautar Kano da sauran masu ruwa da tsaki, kwamishinan ya ce gwamnatin jihar ta amince da tsarin bukukuwan sallar karama kamar haka: hawan Idi. Mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu ne zai jagoranci wannan hawa daga filin sallar Idi na kofar mata ta hanyoyin da aka ayyana zuwa gidan Shatima, inda za a kammala a kofar Fatalwa ta fadar sarkin Kano. Sai hawan Nasarawa. Za a gudanar da wannan hawa ne a wani salo na daban, amma ba za a yi shi a kan dawakai ba. Sannan sai hawan Daushe. Gwamnati ta dakatar da wannan hawa a halin yanzu, inda ta bayyana cewa za a ci gaba da yin sa ne a bukukuwan sallah na gaba insha Allah. Kazalika akwai hawan Fani sau da hawan ɗorayi. Waɗannan hawa ma dai guda biyu an dakatar da su a yanzu domin tabbatar da zaman lafiya da tsaron jama'a. Gwamnatin ta bayar da umarni ga dukkan jami'an tsaro da su tsananta sanya ido da tabbatar da an bi waɗannan dokoki sau da kafa. Haka zalika an umarci jami'an tsaro da su ɗauki dukkan matakan shari'a domin hana duk wani yunkuri na tayar da hankali kafin sallah, lokacin sallah da kuma bayan shagulgulan. A ƙarshe gwamnatin ta yi kira ga dukkan mazauna jihar da su kwantar da hankalinsu, su kasance masu bin doka kuma su ba jami'an tsaro haɗin kai. Sannan ta kuma gargaɗi mutane da su guji yaɗa labaran ƙarya waɗanda ba a tantance ba, tana mai yi wa dukkan al'ummar musulmi fatan alheri da murnar zagayowar wannan babban biki na ƙaramar sallah. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.